ina san ɗana abin ƙaunata ina kuka ni da maman ka dukula a zanuma ina san ɗana abin ƙaunata ina kuka ni da maman ka dukula a zanuma sannu ɗan baba da maman saka gaɗa mai daɗi in na duba ka na kalle kare yana min daɗi da na tunani ne na same ka na yi takun faɗi rayuwa mai daɗi kanka na yi zumuɗi ta ce ta bambanta da wasu guraren da dama shi yasa wani sai suke mata fahimtar kamar waka wata abaci wacce idan kana yin ta saboda abaci wacce ake mata da maza to kuma sai a dinga tunanin kamar ko in kana yi kai ma waɗansu za su lalata ko kuma kai ka lalace. To ai kowace masana'anta bara a rasa mata da maza ba ko? Indo sagarawar 'yan mata a bikin gana ga taron mata ga kwalliya gurin 'yan mata sun zo suna rawar wakata ni yan ya kusan na zo bikin 'yan gata sama. Baya sa hannun fa baya tarawar indo bayin ta da sabon kaya ka sabon kaya kuyo ta ku ba ƙarya ga waɗansu suna rawa na gano su da takun sabada kada lahiya mai ganga ne kan sarki na kanin kasalati dubban da ba adadi ga rasulillahi ga tanko kwana lafiya mai ganga jama'a masu kallon mu kun ga yadda ake fafatawa da mawaka masu hazaka masu basira sannan suna nuna muku cewa su ma fa ba daga nan ba a bar su a baya ba.